Ko ya karanta ruwa dai ne haka na zaɓe shi. In ya bakanta yana so inda da ƙarin kishi yadda ka ganni kamar da akan haka tsari. Allah ƙara lafiya. Wanda fadarsa ba a yin gulma ba a yin adalci da tausayi da lissafi na masansa ba shi. Abu. Nasarar ta lura gani cikin walwar shugaba. Allah da tallafi in ka dafa ba zan faɗi ba.